Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. A yau channel ɗinmu za ta koya muku yadda za ku ga wayanda suka yi subscribe ɗin channel ɗinku. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, kawai ku biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe. Assalamu alaikum ‘yan uwa barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka yi muku bayani a baya cewa a yau channel ɗinmu za ta nuna muku yadda za ka duba waɗanda suka yi subscribe ɗin channel ɗinka, recently subscriber ɗinka. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba shine za mu je mu nuna muku. To saboda haka mun koyi wannan darasin ne ba don komai ba, saboda ka je ka ga mutanen da suke baka ƙarfin gwiwa, suke ƙara ma ƙarfin gwiwa, mutanen da suke baka gudunmawa a YouTube channel ɗinka. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba mu je zuwa ga darasin kawai kai tsaye. Amma da Allah kafin mu nuna muku muna roƙonku don Allah da ku je ƙasan bidiyon nan akwai inda aka nuna alamar subscribe, ku danna mana, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Idan ya kasance wannan shine karanka na farko da kaga wannan channel ɗin kenan. Abu na farko da mutum zai yi shine zai nemi browser ɗinsa, domin ba wai ta YouTube zaka shiga kai tsaye ba, zaka nemo browser ɗinka ko Chrome ko UC browser ko kuma Opera. A ciki zaka zaɓi wanda zaka yi da ita. So amma ni yanzu zan buɗe muku da Chrome ɗina ne, kamar yadda kuke gani ga Chrome ɗina zan danna a kai. Bayan ka danna a kai za ka zo nan wajen searches ɗin sai ka rubuta YouTube, ko kuma ga ma YouTube a nan kawai sai ka danna a kansa. Bayan ka danna a kansa zai buɗe maka kamar haka. To ga wani layi nan guda uku a nan, sai ka zo sai ka danna akan wannan layukan. Bayan ka danna akan wannan layukan, gashi na inda ya rubuta maka a desktop site din nan, sai ka danna akan wannan desktop site din, sai ka danna akai. Bayan ka danna akai zai bude maka kamar haka, sai ka zo sai ka danna akan wannan dan alamar hoton naka, gashi nan. Bari mu yi zoomin don ku gani da kyau. Gashi nan wannan dan alamar hoton naka, alamar tambarin channel din naka, sai ka danna akai. Bayan ka danna akai zai nuno maka wannan rubutun haka, sai ka zo sai ka danna akan wannan YouTube studio din nan, sai ka danna akai. Bayan ka danna akai zai bude maka kamar haka, sai ka zo sai ka ainihin ga waje nan da aka rubuta recent subscriber, recent subscriber, recent subscriber. Bari mu yi zoomin don ku gani da kyau. Gashi nan recently subscriber, gashi nan. Idan kana so ka gansu da yawa sai ka danna akan wannan CL din. Wannan su ne mutanen da suka yi maka subscribe, su ne wanda suka ƙara maka ƙarfin gwiwa a YouTube channel ɗinka. Sai ka zo sai ka danna akan wannan CL din. Bayan ka danna akan wannan CL din, sai ka zo sai ka danna akan wannan ɗan ƙaramin kibiyar gata nan da ta kallo ƙasa. Wannan suna tambayan ka ne, akan daga nawa ne kwanaki, kuma daga nawa ne kwanaki kake so ka gani. Gashi nan suka ce last 7 days, nan kuma suka ce last 28 days, nan kuma suka ce last 90 days, nan kuma suka ce last 365 days, nan kuma suka ce lifetime. Sai ka zaɓa. Wannan lifetime ɗin shine zai nuna maka
gaba ɗaya wanda suka yi maka subscribe. Nan kuma za ka gani ne daga nan wane wata ne, ko kuma daga nan wane kwanaki ne suka yi maka subscribe ɗin. Ko kuma sai ka zo nan ƙasa gashi nan, sai ka sake dannawa akan wannan yar kibiyar gata, wannan yar kibiyar kamar dai waccan ta sama, sai ka danna a kai. Gashi nan abin da suke nuna maka shine daga guda 10 zuwa guda 30 zuwa guda 50 za su nuna maka a nan wajen, sai ka zaɓa guda 10 kake so su nuna maka, ko guda 30 ko kuma guda 50 ɗin kake so su nuna maka. Sai ka zo ka wuce wannan ma shi ma. Ga nan kuma inda suka sa next gashi nan, wannan ga wata kibiya nan ta kalli nan, wannan kibiyar ita ma ta kalli nan. Sai ka zo za ka dinga dannawa a kai, zai dinga nuna maka sauran. Bayan ka danna a kai kamar haka, zai dinga nuna maka sauran, za ka dinga jin shi sama haka gashi nan, za ka dinga jin shi sama haka, zai dinga nuna maka dukkanin mutanen da suka yi subscribe din channel ɗinka gashi nan. So a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, muna taya ku murnar yin azumin watan Ramadana a daidai wannan watan. Fatan alkhairi.